Kafin ka sake siyan wani coin a Solana, kalli wannan daƙiƙa 30. Yawancin mutane suna shiga token ne sabida haifi, sabida ana yawan magana a kansa. Amma ƙwararru suna fara da bincike. Suna duba wallet, liquidity, on-chain data, tokenomics, risk management da sauransu. Shi yasa aka tsara wannan littafin sirrin Solana Dex mai shafuka 130 kamar yadda kake ganin su a nan. An yi bayani dalla-dalla da ake koyar da mataki-mataki yadda ake bincike da yadda ake ƙirƙirar ma token da yadda ake fahimtar Solana Dex daga matakin farko har zuwa ƙwarewa. Ko kai sabo ne ko kana son ƙara ƙwarewa, an tsara wannan littafin domin koyarwa cikin sauƙi. Sirrin Solana Dex wallafan CryptoShift X. Mai buƙata zai iya magana ta username na WhatsApp CryptoShift X ko ta wannan number ya tuntuɓe mu a WhatsApp a yanzu 2000 ne kacal kuɗin littafin, sai ku hanzarta. Assalamu alaikum.